malali to ai na ganin gurin misali yanzu kamar wannan naga a gulab ka fara gwada ta abin da ya zake fara gwada ta a gulab ya zama idan da wata matsala akan gulab za ta karke ba ka je ka sa waya kawai ta haifo da matsala ba. Okay, shi sa ke fara gwada ta kan gulab kenan sai da ka gwada min kenan sai da ka fara tabbatar da cewa gyaran ka yayi inda kada ka kona waya a asara da yawa ka sa wancan gulab din kenan wannan da ka jona cikin kayan aikin ka kenan shine amfanin sa kenan. Shine amfanin da yasa ake fara gwadawa a gulab kafin a sa a waya. Okay. Wannan gahi ba za a gwada muku a waya, za ku ga waya ta kawo. Okay. Waya ta hau. Okay, yanzu hakan nan waya ta hau kenan. Okay, 90 kashi nan kamar na ga 98 ko? Ta ma kusa cika. Yayi yanzu kenan dinnan gurin yanzu haka. Wannan insha Allah duka an gyara su. Wannan kuma ana kan gyara su. Ga ma wasu na gani yanzu nan. Ga wasu nan ma akwai ma wasu abubuwa na kan aiki. Okay, cikin nan buhun ma yanzu su ne kenan ake. Insha Allah. Okay, yayi Allah ya taimaka. Yanzu kenan duk wayannan fa yanzu inda suka yi kace-kacen nan. Insha Allah yanzu a nan gurin ba wacce ba ta tahi ba cikin yardar ubangiji. Allah ya yarda wacce ba ta tahi ba. Ina fahimta kenan yanzu ɗaya daga cikin yanzu kaka mai zuwa te gobara kenan company din ne kenan suke mutuwa na. Okay, sai ana iya canja sai a cire a canja in dai da falitin kamar kes ina fahimta dai kenan kes ne dai a daidai yanzu ba ku yi amma duk abin da ya shafi na kayan ciki kuna gyara cikin yadda a ciki yake muna gyara amma kes ne kawai ba mu buga amma shi ma insha Allah mu kusa kawo abin da yin buga mana roba. Okay, to shikenan ubangiji Allah ya kara taimako. Amma